yau duk wani wanda ke haraka ta kwamba ko tahiya tukin mota ka zo Nigeria ka ɗauki kaya ka shiga Nijar. Yanzu haka zancen da nake ma gani nan na taso daga Kano, yanzu haka na ce ma ban baro Kano ba sai zuwa ƙarfe 11 na dare, ga muna ta masa hanya. Yanzu haka mun kawo wani gari da ake ce Bici. To abinda za na gaya muku, ka san duk abinda baka sani ba baka ciki ne, in ka yi magana ma hasashe ne kake. Sabida Allah, sabida annabi, magana ta gaskiya mu muna tare da gwamnatin nan 100%. Amma abinda kuka ji duwan din nan suna ma bayan Allah, gaskiya wani abu ne wanda ya kamata in kana matsayin shugaba ka wakilta wani ka zanki bibiya. Abin da ya sa na ce muku haka, ni aiki na ne, muna kwamba na kan ana motoci. In gaya ma magana ta gaskiya dan uwana, kayan da muke dauka ba su wuce kayan jika 400 ba, jika 300 duka lodi, jika 400, jika 350. In mun taso daga Kano muka yi lodi, ekibalan ɗan jika 40 muke kashewa tun daga Kano sai mun zo bakin boda ta shiga Nijar. Ekibalan tun daga Kano mu zo mu wuce Katsina mu zo bakin boda, jika 40 muke kashewa 100,000 ka saurare mu. Kayo lodin jika 350 zuwa 400. Kana shigowa, ka saurare ni, kana shigowa boda polis za su ma tara ta jika 8. Bayan sun ma tara ta jika 8 sai su shi jika ta arsirema. Ka gani a kundin tsarin kasa in aka ma tara toran nan duk inda za ka taya sai tantikatar da su tantikat. Bayan wannan jandarma sai sa shi jika gare mu duk da tararka. Anti-drug ko ka ba su jikka 5 ko su da ma mota, sa'annan ka ba mai ribar fara, sa'annan ka wuce ka zo gidan duwa a auna ma motar ka jikka 100 zuwa jikka 80, haka ake awo. In ka auna mota jikka 100 zuwa jikka 80, akwai rumma ta duwan wadda za ka ba su jikka 20 ko jikka 15. duk kayi wannan, bayan wannan kayi kitas, ka saurare da kaji kayi kitas, sa'annan ka je brigade. In ka je brigade akwai wanda zai dibi ya ce sai ka bada jikka 100 ko jikka 150, ko kana so ko baka so. To ka diba ka ga lodin nawa ne kayo, lodin nawa ne mutum yayo, jikka 100 zuwa jikka 120. Ka zo an maki ta jikka 100 zuwa jikka 120, jikka 150. Bayan in ka biya wannan ka huce, akwai polisi mai jiran ka jikka 3 anti-drug kwai ne. Bayan wannan polisi nan akwai polisi jikka 2 kuma wata polisi, duk ba takarda za a baka ba. Duk zancen da nake ma ba wata takarda za a baka. Bayan ta taron nan, bayan an ma tara, wannan kudin su ne suke arsire nasu. Sa'annan jandarma kuma ka bashi jikka 2, jandarma 2 kenan. Police anti-drug 2, guda ka baya tuwa mai, guda ka baya sanka mai. Duk wannan ba gwamnati suke zuba ma, aljihun suke zuba ma. Inda gwamnati suke zuba ma duk da sauki. To kayi awon wannan kaya, kan ba wannan takardai, to wannan kaya in ka ce za ka wucewa ka tai ma dawa da wannan kaya, in ka tai can gaba wannan deduwa na man din da kai da wannan kitansa din da kai, wallahi kanta sai a ce sai ka ƙara wata ko a sabta kaya. Kaga Nijar guda ce kuma awo guda ne jika. Shi ne mutane ke kuka, mu da ke cikin wannan mu ne muka sani. Duk yanda muka gaya ma wasu mutane su kawo muna kiyaya da gwamnati, ba kiyaya ba ce. Mu muna son wannan kasar 100% muke son kasar. Na rance da girman Allah sai ka tai kayo lodi ka dawo, wani bi sai ka biya bashi, baka samu komi ba. To shine ciwon yau da mun hita mun budo mu kawo kasar mu, maimakin a dan raba a bamu mu ci samu mu ci da iyalin mu, a'a gaba ɗaya ake hanshewa a kyale mu. Dole ne mutum ya kuka, wallahi yan uwa. Ba wai ni ina tare da gwamnatin ga 100%, amma ya kamata a zanki bibiya ana diba abin da ake, saboda talakawa suna shan wahala. Ba inda kake da faduwar gaba sai ka shigo Nijar. Kana gana ce ma tun daga Kano har ka biyo Katsina har ka zo bakin boda 100,000 ce za ka kashewa ma'aikatan su. Get kuma get din da nake gaya ma ta kai get 47. In aka gama da na Kano sun kai get 57. Amma wannan kudin da na gaya ma jikka 40 din na ekibalan su ne za ka kashewa har ka shigo Nijar. To in ka shigo Nijar duwan kadai sai ta shi jikka 200 gare ka zuwa 220 zuwa da 50 duwan kadai. Tsakanin polis da jandarma sai sun anshi kudi gare ka zuwa da meri zuwa kusan jikka 25. To ka gani dole ne mutane su yi kuka.
duk wanda bai wannan aikin gani yake kawar mu muna son sayan space 100%, amma ya kamata a duba a tausaya ma talaka. Yau duk wani mai dan karamin jari ya biyo ga hanyar so bisa uku ya daina wallahi.